Kai. Haba baby, me yasa kake dukan sa yayana ne? Ah, yayanki ne kika ce fa? Dambola, ya ne? Baby. Dambola. To ya kike ya lamura? Lafiya kalau. Ah, lallai na. Allahu akbar. Kin san wani abu? Wata alfarma nake so ki yi min. Ka faɗi ko ma menene? Dambola. Amma ba zan faɗi maki ba sai kin yi min alƙawari za ki yi min alfarma tukunna zan faɗi maki. Haba baby, ni na ce ka faɗa kuma har sai na ɗau alƙawari. Ai na san ba lallai bane ke yi min alfarman nan shi yasa na ce ki ɗauki alƙawari. Haba baby, ni na ce ka faɗa, zan maka. Faɗa mana. Dambola. To dama so nake in tafi. Dambola. Ita ce alfarman dama? Ƙwarai da gaske. Gaskiya ba zan yi ba, kwana nawa muka yi ba mu haɗu ba. Kuma ko minti 10 baka yi ba, kuma sai ka ce za ka tafi? Gaskiya ba za ka samu wannan alfarman ba. Dama na san ba za ki yi min alfarman nan ba. Shi yasa na ce ai ki ɗauki alƙawarin za ki yi min alfarma. Kai. Haba baby, me yasa kake dukan sa yayana ne? Ah, yayanki ne kika ce fa? To wai bai yi maka ne wai. Kayan sata ya sai daman ya gudu ya ja min asara. Kayan sata? Dambola. Yayana dama kai ɓarawo ne? Wallahi aka samu. Amma baby, me yasa ka siya kayan sata a wurinsa? Dambola. Tambayi shiga nan, kai ba sai ya tambaye ka yace kayan tsaye da Allah kayan sata ne ko kayan ka ne ba ka ce kayan ka ne? Wallahi haka ne. Wallahi yunwa nake ji a gida kuma hana na abinci. Isa na samu kayan sata na saida mai shi. Baby, ka sake shi sai a yi magana. Me? Ki sake shi? Dambola. Dambola, ya ne? Daya, ba ni kuɗi na. Kamar ya in baka kuɗinka. Ke kika ce in sake shi ba, kuma na sake shi ya ruga. Tunda yayanki ne kawai ki bani kuɗi na. Baby, tunda yayana ne, kamin wannan alfarman ka kyale shi kawai ya ci daraja ta kawai. Ina ba wannan magana wallakin ga ni fa ba zan yi wa barawo alfarma ba. Na rantse da Allah a bani kuɗi na ko in maka ku kotu. Haba baby. Kai dai na kira na da baby fa. Wallahi ta baby ta kare a bani kuɗi na kawai shine magana. Ba fa gidan nan zaki shiga fa. Dambola. Kawun nan ba zan baki tura min kuɗi na. Dambola. In ya so daga yau ma bai kwanda aka mana a warware shi. Mu je ki tarkato min kayan bolan faka in siya domin sauri nake wallahi. Dambola. So, ikon Allah, amma ya na ga baka razana ba da na faɗa maka ko ni wace ce kuma na faɗa maka mahaifina. Ato, saboda me zan razana bayan na san Allahn da yi ku shine ya yi ni. So, amma baka ji wani abu ba? Wallahi kin ga nan ni babu abin da na ji. Domin na san ai ba za ku yi azarta ni ba ko kuma ku talauta ni. Saboda haka mu je kawai ki tarkato min kayan bola in saya in baki kuɗi. Da kyau, ƙwarin gwiwanka ya burge ni, saboda haka ake son kowane ɗa namiji ya kasance da irin wannan ƙwarin gwiwa. Shin za ka iya aure na idan ka samu dama? Baby tsaya. Dambola. Dambola, ya ne? Baby, ya na ka saka wuce baka min magana ba ko baka ganni ba ne? Na ganki mana. To shi da kuma saka wuce baka min magana ba? Raini ne ba na so shi yasa kawai na ci fuska zan wuce. Dambola. Amma baby me zan gani haka? Wai wannan? Eh. Dambola. Na kwashe bola, kawo min bola. Lalataccen risho mataccen preza kwandam cylinder kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Na kwashe bola, kawo min bola. Ga ɗan bola ya zo. Da a kwashe. Dambola. Na kwashe bola,
lalataccen risho mataccen freezer kwandam silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Baby tsaya. Gambola, ya ne? Baby ya na ka saka wuce baka min magana ba ko baka ganni ba ne? Na ganki mana. To shi da kuma saka wuce baka min magana ba? Reni ne ba na so shi yasa kawai na ci fuska zan wuce. Dambola. Amma baby me zan gani haka? Wai wannan? Eh? Sana'ata kuma abun alfahari na. A takaice dai dan bola dai kai kenan. Faɗi da ihu idan a hankali bai yi maki ba. A haka ma ya wadatar. Doya. Kina ciki ne akan soyayyar tamu ko kin fita? To in na ce na fita fa. Sai kowa ya kama gabansa. Za kwashe bola. Ma haɗe gida. Na ce ma haɗe gida. Wallahi ban da lokacin ki. Za kwashe bola. Kawo mini bola. Yanzu ki faɗa min me damuwar watakila ina da maganinta. Kana ma da maganinta. To shi ke nan faɗa mu. Ina jin ki. Baby, akwai wasu kaya ne da na gani nake so in siya. A takaice dai ma kuɗi nake so ka bani. Kuɗi zan baki? To ba zan bada ba na ƙarfi ne idan kina da shi ki zo ki kwata. To me ya zafi kuma? Dambola. Baby, wai me yake faruwa ne don na ganki cikin damuwa ba kamar yadda aka saba ba. Wallahi damuwan da nake ciki suna da yawa. To shi kenan yanzu ki faɗa min me damuwar watakila ina da maganinta. Kana ma da maganinta. To shi kenan faɗa mu. Ina jin ki. Baby, akwai wasu kaya ne da na gani nake so in siya. A takaice dai ma kuɗi nake so ka bani. Kuɗi zan baki? To ba zan bada ba na ƙarfi ne idan kina da shi ki zo ki kwata. To me ya zafi kuma? Ban sani ba, ni fa na ga kin ɗauke ni tamkar asusun da kika zuba kuɗi a ciki duk lokacin da yake so ki ɗiba ko tunanin matsalar network ba kya yi. Sai haka ji my love. Ke wallahi ba zan saurare ki ba. Tunda kin ɗauke tamkar kamfanin da kika zuba hannun jari a ciki. Sai kin ma ɓata rai fa kike tambaya ta kuɗi. To ka yi haƙuri. Wallahi ba zan haƙura ba. Ni fa dama ƙiris nake jira fa in buɗe maki aiki. Duka ba ku wata biyu fa da haɗuwa ba, amma ƙiri-ƙiri kina nema ki mai da ni karfa. Jiya fa ina ji ina gani na kawo sayan lalataccen firiza, kuma saboda ƙundume da kike yi. Wai kai me kake nufi ne? Ina nufin ba zan baki ba ko za ki kwata ne. A'a, na haƙura. Da na maki dukan huce ta kai ciwon layi tallahi. Ka kwashe bola, kawo mini bola. In na tsaya ɗan kwal'uwa nake. Dambola, ya ne? Dambola. Dambola, ya ne? Dambola. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sannan ka da aiki. Yawwa ke ma sanninki. Yawwa. Na taɓa ganin ka wata rana a layin nan. Ina cikin mota. Na so in tsaya in maka magana ban samu dama ba saboda ina tare da dad ina ne. To Allah dai ya sa lafiya kike son yin magana da ni. Lafiya kalau. Dambola. Da farko dai suna na Saudat Ran. Na san ka san waye mahaifina ko da ban yi maka bayani ba. A kware da gaske na san shi. Mu je ki tarkato min kayan bolan faka in siya domin sauri nake wallahi. Dambola. So, ikon Allah, amma ya na ga baka razana ba da na faɗa maka ko ni wace ce kuma na faɗa maka mahaifina. A to, saboda me zan razana bayan na san Allah da yi ku shine ya yi ni. To amma baka ji wani abu ba? Wallahi kin ga nan ni babu abin da na ji. Domin na san ai ba za ku yi azarta ni ba ko kuma ku talauta ni. Saboda haka mu je kawai ki tarkato min kayan bola in siya in baki kuɗi. Da kyau, ƙwarin gwiwanka ya burge ni saboda haka ake son kowane ɗa namiji ya kasance da irin wannan ƙwarin gwiwan. Shin za ka iya aure na idan ka samu dama? Me zai hana na auren ki idan kin yi daidai da ra'ayina kuma na ji san ki ya ɗarsa a cikin zuciyata. Idan kuma ban yi daidai da ra'ayinka ba fa? Billahi lazi ko yaƙi zai balle ba zan aure ki ba. Ku je ki tarkato min kayan bola in saya in baki kuɗi. Wai me damuwarka kana ta in tarkato maka kayan bola in kawo maka? Wai me haka? Ko ka manta da wacce kake tare ne? Dambola. Sau da ce fa gano in ka manta in tuna maka.
ko ɗaya ban manta ba, ina sane. Kin ga inda nake da garanti na ba akan abin da yake faɗi min ba, domin duk abin da kika lissafo ni ban ga alamar tabbatuwarsu ba, saboda haka sai an jima. Kin ga dan Allah dan annabi ki banni in kare mutunci na da sana'ata, ke kanki kin sani hanyar jirgi daban ta mota daban. Haka ne, amma da ka tsaya ka saurari. Dan girman Allah ki daina bina. Za a kwashe bola, kawo mun bola, ki ji da kanki da Allah ki danne in harka ta hawa da Allah. Za a kwashe bola. Dan bola? Basar namiji basar. Dambola ya ne. Kawo mini bola. Lalataccen risho mataccen freza kwandam silinda kawo siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Za a kwashe bola. Dan bola? Basar namiji basar. Dambola. Za a kwashe bola. Dan bola? Na'am, yar bola. Baby na wace ce yar bola? Ke mana, tun da masoyinki dan bola ne, ai kin ga ke ma kin zama yar bola. Wai kana nufin da gaske kai dan bola ne? Za a kwashe bola, kawo min bola. Lalataccen risho mataccen freza kwandam silinda kawo siya in ba da kuɗi. Dan bola ya zo. Gaskiya ban ji daɗin kasancewan ka dan bola ba. Wallahi baby ƙarya kike. Shekaran jiya da na baki kuɗi kika sayi anko, kin ji daɗi ko baki ji daɗi ba? A gaskiya na ji daɗi sosai. Dambola. To kuɗin jari bola ne. Dambola. Baby ai da ka faɗa mu. To idan na faɗi maki, rabuwa za ki yi da ni ne ko kuma yaya? Ta yaya zan rabu da kai? Sana'a kake ai ba sata ba. Ashe dai kina da hankali. To zo ki tura min kurar bolan. Yau dai a rama wa kura a niyarta ba. To shi kenan. Za a kwashe bola maimaita. Za a kwashe bola. Kawo bola. Kawo bola. Bola na zo. A gaskiya ni na gaji da abin da ƙawayena suke min akan ka. To, masoyiya me suke faɗi maki a kaina kuma? Habaici suke min da ɗan kira. Dambola. Suna kirana da budurwar ɗan bola. Ni kuma abin yana bani haushi da kuma kunya. A to tun da abin yana baki haushi kawai ki rabu da ƙawayen naki mana. Dambola ya ne. Tawon kenan. Dambola. A kowane lokaci idan ban zo na ga kyakkyawan fuskar nan take ba, sai in ji ina jin wani jire-jire wani laile. Ke shi yasa fa yau da ji kai ni ba zan iya ba kwana biyu fa dole in gangaro in ganki. To ba da damuwa ga rana ta dalle. Yanzu abin da zai faru bari in zo in wuce in tafi bagen daga a ci gaba da fafatawa. Ok, to shi kenan. Je ka sai an jima. Dambola. Shikenan je kafa kika ce. To me kake so in ce maka bayan haka? Ai ko ban faɗa ba kin sani. Addu'a fa kike yi min da kuma fatan samun sa. Kaga, ni magana nake so ni da kai don gaskiya ni kan na gaji. Ok, to shikenan ina jin ki. A gaskiya ni na gaji da abin da ƙawayena suke min akan ka. To, masoyiya me suke faɗi maki a kaina kuma? Habaici suke min da ɗan kira. Dambola. Suna kirana da budurwar ɗan bola. Ni kuma abin yana bani haushi da kuma kunya. A to tun da abin yana baki haushi kawai ki rabu da ƙawayen naki mana. Gaskiya ba zan iya ba. To ni sai ki rabu da ni. Allah ya sauke ba zan yi rabuwa da kai ba. In dai ba za ki iya ko ɗaya a ciki ba, to kawai ki yawo. Ni gaskiya ba zan iya jure abin da suke ce min akan ka ba. Kawai ka daina sana'ar jari bola ka canza wani sana'an mana. Kut! Ai billahi lazi sai dai ke in canza ki, amma ba dai in canza sana'ata ba. Haba masoyi. Ya ina da kin ma canzuwa yi. A kwashe bola.
Idan ba za ka damu me sunanka? Sunana Abdulaziz. Amma an fi sani na da Di Malam kuma ina mugun jin daɗi idan aka ce min dan bola. Wow, suna mai daɗi Abdul idan babu damu. Kin ga dakata da Allah. Dan bola ya ne. Za kwashe bola, kawo mini bola. Lalataccen risho mataccen preza kandam silinda kawo siya ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Dan bola ya Za ne. kwashe bola, Dan bola. kawo mini bola. Za kwashe bola, kawo mini bola. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Sannu ɗan bola. Yawwa sannin ki yan mata a dangare. Da Allah ina da tambaya. To Allah ubangiji ya sana sani. Gidan Alhaji Junaid Sani Bindawa nake nema. Allah sarki. Ritaya general kenan. Kwarai kuwa. Aikin zo wurin. Allah. Ina yin haka gida na ɗaya na biyu to nan ne gida. Ok, na gode amma idan ba za ka damu me sunanka? Sunana Abdulaziz. Amma an fi sani na da Di Malam kuma ina mugun jin daɗi idan aka ce min dan bola. Wow, suna mai daɗi Abdul idan babu damu. Kin ga dakata da Allah. Ki adana rangwaɗa ke ba za ta yi tasiri a nan ba. Kin tambaye ni na baki amsa to ki tafi mana. Kawai ka burge ni ne, shi yasa na ji ina son. Kin ga dakata. Kake sake ko da wasa ki kuskuren furta min kalmar so. Saboda me kana da furta maka kalmar su? Saboda ko kin furta min ita wallahi haushi zaki ji. To kayan min ina son ka. Ni ma ina son ki. To ba ni lambar wayanka. Wallahi ba zan baki namba ta ba. Saboda me ba za ka ban lambar wayanka ba? Saboda ba na son takura. Dan bola. Wallahi ba zan takura maka ba. Zan lallabe ka zan tarere ka kamar sabon kwai. Ƙarya banzar idai da gulaman lissafi. Kinga kina. Ne za ki tarere ni. Dan bola. Ki kwa mu she man yan kudare ne. Na kwashe bola. Kawo mini bola.